أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين عليه السلام. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara sado mu cikin wannan yammaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karba mana kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka kuma ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa masu albarka, ɗazu babu network na fara karatu, to lura da wajen da nake shi yasa sai na yanke, sai na dawo gida insha Allah sai in gabatar da wannan karatu. Wannan karatu yana da muhimmanci kuma sako ne zuwa ga ahlus sunna. Da farko, mutum musulmi kuma ahlus sunna shi yake da manufa cikin rayuwarsa, saboda ya san sanadiyya ko kuma hikima ko sababi na zuwansa duniya. Ya zo ne ya bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi cikin suratul Zariyat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su mun bauta. To da haka hikima na halittar aljan da mutum shine bautar Allah. To ahlus sunna yana muhimmanta wannan hikima. Shi ba dan bid'a bane wanda zai zo ya ce kowa ya zo duniya kai ya raku. A'a, dukkanin wanda Allah ya halitta ya halicce shi ne don ya zo duniya ya yi masa bauta. Wannan shine ka'ida ta musulunci. To lura da cewa wannan hikima ta zuwa wannan duniyar shine bautar Allah, addini kenan, shi yasa malama na shari'a suka bawa addini muhimmanci fiye da komai. Shi yasa daga cikin ad-daruriyatul khams akwai hifzuddin, shine na farko kare addini, yana bayan hifzul mal, yana bayan hifzun nafs, yana kuma bayan hifzul ird, yana bayan kuma hifzun nasl. Addini shine farko. To shi musulmi, musamman ahlus sunna, yana tafiya cikin kowane yanayi da addininsa ne, saboda ya san hikima na zuwansa duniya, kuma duk yanayi da ya zo masa addininsa yake fara sawa a gaba. To mu koma irin batun abinda ake kafe waya a faɗi, musamman ɓangaren mu ahlus sunna da su nake, ba na magana kan yan ɗariƙo. Prof Ali Isa Fantami ahlus sunna ne, ahlus sunna ne. Ba ina magana akan wa'insu abubuwa da yake na kusakurai ko ba da kafa ga yan ɗariƙo ba wannan nake magana ba. Ahlus sunna ne, ahlus sunna ne. To yayin da kaga wani ahlus sunna ya fito gurin da kai baka so ya fito a nan ba, wannan ina magana ne game da waɗanda suke ganin ai bai kamata ya shiga siyasa ba. To ya riga ya shiga. To tunda ya riga ya shiga,
to ahli sunna wanda ya san abin da yake me ya kamata ya yi idan zai yi siyasa to kamata ya fi fifita ɓangaren addininsa fiye da komai. Kada wani ya zo kai ka san a addinance bai kai Prof Ali Isa Fantami quality ba, amma saboda zai baka wani abu sai ka manta da cewa wannan dan uwanka ne ahlus sunna. Kila ka zo kana yaƙarsa, kila ka zo kana aibata shi kane wa wani aiki wanda alal aqal Sheikh Ali Isa Fantami ko bewa sunna aiki ba to lalle ba za a yi amfani da shi ya cutar da sunna ba. Ko da bewa ahlus sunna aiki ba to lalle ba za a yi amfani da shi gurin cutar da wannan sunnan ba, ko bai mata aiki ba. To da haka kaga kamata yayi a ce mu da muka san manufanmu na zuwanmu duniya, mu da muka san sababi na zuwanmu duniya, kamata ya mu dinga kallon wannan fuska ta addini. Ni tunda nake ban taɓa mu'amala da shi ba, ban taɓa waya da shi ba, ban taɓa ganin sa face to face ba wallahi. Kuma ba wai a'a na nemi hakan ya faru bane shi yake, ban nema ba. Amma tun lokacin da naji 'yan ɗariƙu sun fito suna yaƙarsa da nufin cewa shi ahlus sunna ne, wallahi naji a raina saboda kishin sunna da nake, inda a Gombe nake shi zan zaɓa. Saboda kai yanzu alal aqal ahlus sunna ko dai ka ja bakinka kai shiru, in kuma ka fito ka rusa shi ka taya wanda yake yaƙarsa saboda sunnar aiki. Wani ya fito yana yaƙarsa saboda sunna, shi ɗan bid'a ne, kai yanzu kana taya shi aiki a yaƙe shi. Wallahi 'yan ɗariƙu sun sani cewa ba su samu damar gaba na cutar da sunna ta hanyar sa, wallahi sun san da wannan. Sa'annan kuma suna ganin cewa wa'ansu abubuwansu na bid'o'i kamar ba zai tabbata ba in shi ne. Amma kada ka ɗauka cewa suna yaƙarsa ne wai saboda suna ganin a'a maci amana ne, saboda suna ganin a'a bai cancanta ba, ko saboda suna ganin kaza. A'a, kawai matsalarsa shine ɗan izala ne, matsalarsa shine ahlus sunna ne. To kaga ba yanda za a yi ahlus sunnan da addini ne a gabansa ya zo ya taya wa'annan mutane yaƙi. Su suna yaƙarsa da wata manufa, kai kuma ka zo ka taya su su yaƙe shi su tabbatar da wannan manufan nasu. Ya kamata a ce duk abin da ya rabu sunna kana kishinsa. Ya kamata a ce duk abin da ya rabu addininka kana ɗora shi akan komai, kan abin duniya, kan mutunci, kan saboda hifzuddin yana daga cikin ad-daruriyatul khams, yana daga cikin al'amura waɗanda yake dole ne a kare su. To da haka kaga ta nan kuskure ne nake gani na wa'ansu da sunan sunna, sai mutum ya ce ma ai harka ce ta siyasa, da haka ba harka ce ta addini ba. A wannan baka san musulunci ba. Babu wani abu cikin rayuwar nan wallahi da yake ba shi da alaka da addini, babu shi. Babu wani abu da zai zo ma, ba wani yanayi da zai zo ma kai musulmi a ce wai wannan yanayin da ya zo ma ba shi da alaka da addininka, addininka ba shi da na cewa cikin wannan yanayin. Babu wannan abu wallahi, babu. Dukkanin wani yanayi in mara kyau ne to addini yana da na cewa. Kaga kamar ai wannan lamarin siyasa ai abu ne mara kyau, to duk da haka addini yana da na cewa a cikinsa.
kuma duk da haka addini ne zai tsara ma wannan yanayin, ba a cewa an raba shi da addini duka. Ashe ai harka ce ta siyasa, wai ba harka bace ta addini, dan haka kaza kaza. Har 'yan bid'a suka fi ka fahimta, su suke zuwa suke yaƙarsa saboda aƙidarsa. Har ɗan bid'a ya fi ka fiqhu, shi yana zuwa yana yaƙarsa saboda yana ganin cewa shi ɗin ahli sunna ne. Amma kai baka da fiqhun da zaka gane cewa ya kamata ka mara wa naka baya. Umma ba za ka mara naka baya ba, kamata yi ka ja bakinka kai shiru. Wa'ansu ɗaukar su akai, biyan su akai, wanda duniya ce a gaban su, su fito su ci mutuncinsa kuma da sunan wai su ahli sunna ne. Wa'ansu kuma kawai ba su taɓa mu'amala da shi ba, ba su san shi ba, kawai a'a 'yan tayi daɗi ne, su zauna su aibata shi. Babu maganar da tafi bani mamaki irin maganar Baffa Hotoro. Maganar Baffa Hotoro tafi bani mamaki, saboda yayin da kake so ka raba mutane da wani abu, to dole haƙƙi ne akan ka samun musu mafita, ka samun musu makofin wannan abu. Amma bayan da zaka zauna kai ta sukan me shi, ka ce bai cancanta ba, ƙila baka taɓa mu'amala da shi ba, ƙila baka taɓa zama da shi ba, ƙila baka taɓa alaƙa da shi ba, ka zauna kawai ke ta sassaƙe shi, ka nuna bai cancanta ba, kuma ka gama ka ja bakinka ka shiru, baka nuna wanda ya cancanta ɗin ba. Wannan babu fiqhu a ciki. Duk lokacin da ka raba wani da abin da kai kake ganin sa mara kyau, to wajibi ne ka kawo masa mai kyau. Shi yasa za ku ga farkon sa sunan ƙungiyar Izala, ai ɓangare ɗaya aka sa, ba a tabbatar da ɗaya ba, kawai Izalatul Bid'ati aka sa. Sheikh Malam Abubakar Gumi, Allah ya masa rahama, kamar yanda wa'ansu suke faɗi, ni ban sani ba, shi yace to dole a ƙara wa iqamatu sunna. Kaga an gusar da mara kyau, an tabbatar da mai kyau. Haka kuma Sheikh Usman Dan Fodiyo yayi littafin sa Ihya'us Sunna, sai yace wa ikhmadul bid'a. Kaga a raya sunna, sannan kuma a ruguza bid'a. To haka ne, amma ka zo kai ka zauna ka ringa sassaƙan mutum, ka ringa aibata mutum, ka ringa nuna rashin cancantan mutum, kuma ka tashi baka faɗi wanda ya cancanta ba. To ba a haka a karatu, kuma ba fiqhu bane, kwata-kwata babu ilimi a cikin wannan abu. Ko da a ce kaddara Prof Ali Isa Fantami, yanda shi Baffa Hotoro ka faɗi, ba mutumin kirki bane, bai cancanta ba, to sai aka samu wani shi ma a gefe ba mutumin kirki bane, shi ma bai cancanta ba, to dole sai an zaɓi guda ɗaya a ciki. Tunda dai dole ne guda ɗaya ne za a yi amfani da shi, to dole sai an zaɓa. In duk ba mutanen kirki bane, to dole a ciki sai an yi abin da suke ce masa irtikabu akhaffi dararaini, cutarwa ne duka, amma sai a zaɓi cuta mafi sauƙi. Haka shine ƙa'idar ilimi. Wata ƙa'idar tana cewa idza ta'aradat mafsadatani ru'iya a'zamuhuma dararan birtikabi akhaffihima. Idan aka samu mafsada, barna guda biyu, wannan cuta ne, wannan cuta ne, wannan barna ce, wannan barna ce, aka same su sun ci karo, tunda dai mutum ɗaya ne dole zai yi gwamna. Wannan ina faɗi ne alat taqdir, kamar yadda Baffa Hotoro yake faɗi ba mutumin kirki bane kaza kaza, ina faɗi ne alat taqdir. Mun ɗauka a haka,
kuma dole ne sai an zaɓi ɗaya, to irin wannan a musulunci abin da ake yi sai a zaɓi cutarwa mafi sauƙi. Ƙaddara a yanzu a ce in aka zaɓi Prof Ali Isa Fantami, cutarwar da za a samu cikin 100 za a samu 80 ne, sai kuma in aka zaɓi wani gashi cutarwar da za a samu 70 ne, to kaga anan sai a ce a zaɓi wancan duk da cewa shi ma ɗin bai cancanta ba, sai a ce to a zaɓi wannan. Ko kuma a'a a samu a misali Prof Ali Isa Fantami, yanda shi Baffa Hotora ke faɗi kenan, yana da cutarwa a cikin 100 yana da cutarwa yana da cutarwa kamar ka ce cutarwarsa 70 ce a cikin 100, an gane. Sai kuma aka samu wannan gashi cutarwarsa 100 ne cikin 100, to dole ne a zaɓi Prof Ali Isa Fantami, saboda dole ne sai an zaɓi ɗaya, dole ɗaya ne zai yi gwamna. Wannan shine ka'ida na karatu, dole ɗaya ne zai yi gwamna, to aunawa ake. Wannan shine faɗin Imam Sa'adi a cikin Al-Qawa'id al-Fiqhiyya nasa, fa in tazaham adadul masalihi yuqaddam al-a'la min al-masalihi wa ضده تزاحم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد. idan aka samu duk cutarwa ne, wannan cutarwa ce, wannan cutarwa ce, amma wannan cutarwa tafi wannan cutarwa sauki, to dole a zaɓi cutarwar da tafi sauki. Kila wannan cutarwa 10 ce, kila wannan cutarwa 9 ne, to cutarwa 9 za a ɗauka, ba za a ɗau cutarwa 10 ba. shine faɗin sa wa didduhu tazahumul mafasidi yurtakabil adna min al mafasidi, kuma shine faɗin malima fa in cewa idza ta'aradat mafsadatan ru'iya a'zamuhuma dararan birtikabi akhaffihima. Haka da wata ibarar suna cewa al-mubtala baina sharraini yakhtaru ahwanahuma. Al-mubtala wanda aka jarrabe shi baina sharraini, tsakanin sharruka guda biyu, wannan sharri ne wannan sharri ne, yakhtaru ahwanahuma, to zai zaɓi sharrin da yafi sauki ne, ba sharrin da yafi yawa ba, a'a ba shi zai ɗauka ba. Shi yasa dai a gaskiya ahlus sunna ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Dukkanin yanayin da ya zo ma ka ringa duba addininka, kada ka ce a'a na yi mu'amala da shi a baya, ko ne ta kiransa baya ɗauka, ko a'a ban taɓa amfanuwa da shi ba. Kakkai haka, ai kai addini ai kake dubawa kai. Kuma kai a matsayinka na musulmi, yanayin da kake da shi, kake cikinsa na larura na wannan siyasar, to addininka dole yana da na cewa. Ba ka cewa ai ba tafiya ba ce ta addini, saboda ai tafiyar za ta iya janyo cuta ga addinin, za ta iya janyo cuta ga addinin. Ai gashi yanzu wani malamin mu, babban malami da aka kama a ƙasar Burkina, kaga cutarwa ne wa addini, duk da tsari ne na kafirci. Haka kuma zaka ga ahlus sunna akwai wani abu da suke na gidadanci, sai kaga idan ɗayansu ya fito ƙoƙarinsu shine su taɗe shi, ko a'a in waɗansu daga cikin malamansu suka yi alaƙa da 'yan siyasa sun fi kowa zaginsu, wanda kuma inda a ce duk za a yoye sai 'yan ɗariƙu ne za su kusanci wa'annan 'yan siyasar, ko za su kusanci wa'annan masu mulkin, wallahi sai an cutar da sunna. Ni ba na yi,
ba na yi, ni ba dan siyasa bane kuma ba na siyasa, ba dan siyasa bane, ni ba na siyasa, kuma ni abin da na fifitawa tsarin karantarwa ta, tsarin karantarwa ta. Amma in naga wani ahli sunna yana kokari ya je wani waje wanda ni ba ni da ra'ayin naje, na san cewa zuwansa ko da bai janyo wa sunna amfani ba to zai kare wa sunna wani cutarwa, wallahi ina maraba da shi, shine maganar gaskiya. Amma waɗansu ba sunna suke dubawa ba, kawai a'a suna duba me za su samu, me za a ba su, ba sa duba alaka ta addini da abin da suke gudanarwa. Kawai daga kai musu magana sai ce ai wannan ba tafiyar addini bace. Amma dan dariƙa ya fi ka ganewa, shi ya fito yana yaƙan me shi saboda addinin, shi ya fito yana yaƙan me shi saboda hanyar da yake kai, amma kai baka gane ba, ka taya shi a yaƙe shi. Wani kuma in ya zo ya hau, kuma akwai wani abu mu daidai nan, kaga mu musulmai kuma musamman ahlus sunna suna da wani abu kuma. Musulmai, ina ƙara faɗi, musulmai da ahlus sunna kuma suna da wani abu. Abin da suke da shi shine dukkanin yanda aka ce musulmi shine wanda yake kan mulki, to sai dai wanda Allah ya ji kai. Zai so ya farantawa waɗanda suke ba 'yan addininsa ba fiye da yanda zai farantawa 'yan addinin nasa, saboda gudun cewa ai kada a zarge shi a ce tunda shi musulmi ne ya nuna ɓangaranci. Wannan kuma zalunci ne shi ma, wannan kuma ba daidai ba ne. Ba a ce wai a'a dole sai ka so ka gamsar da wa'ansu saboda kai ɗin kana musulmi ne, kana so sai ka burge su, ka zantar da su, wannan ka gamsar da su saboda kada su zarge ka. Ba a haka, akan yi adalci ne akan kowa. Haka zaka gani in ahlus sunna ne, yakan so ya fifita alaƙarsa da waɗanda ba ahlus sunna ba, yakan so ya kyautatawa waɗanda suke ba ahlus sunna ba fiye da yanda zai kyautatawa ƴan uwansa ahlus sunna, shi ma dan gudun zargi. Wannan ma kuskure ne, ba adalci bane kuma. So ake yi kai balance. Wannan yana da haƙƙi a kanka, duk abin da yake na haƙƙinsa dole ne ka sauke, koda kafiri ne, koda ɗan bid'a ne. Haka wannan ahlus sunna ne, haka wannan musulmi ne, yana da haƙƙi a kanka. So ake ka sauke wannan haƙƙin kamar yanda ka sauke akan wancan. Babu fifitawa, babu neman sai ka gamsar da wani, babu neman sai ka burge wani. Wallahi in kai adalci, wannan zargin, wannan tuhumar da zai biyo baya wanda za a yi ma, Allah ne zai tare ma, wallahi Allah ne zai ma yaƙi. Amma in kai ko in kula ka fifita wa'ansu saboda a'a kar su zarge ka, to wallahi kayi zalunci, Allah sai ya tambaye ka. Shi yasa dai a gurguje wannan sakon nake da shi zuwa ga ahlus sunna. Ahlus sunna kana da manufa, ka san dalilin zuwanka duniya shine addini. To tunda lamari na rayuwa ya shigo, to dole fa yana da alaka da abin da ya kawo ka duniya. Lamarin siyasan nan kaka ce a'a da haka kai za ka yi yanda kaga dama, kamar yanda wa'ansu suke faɗi, ai ba lamarin addini bane, ai ba kaza kaza bane. A'a, wannan ba fiqhu bane, kuma wannan ba sanin ilimin addini bane. Duk wani yanayi da kake ciki, komai muninsa, addininka yana da na cewa ciki, kuma akwai manufa addininka a ciki. Komai munin yanayin, ake cewa wai ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Abinda ba za a same shi duka ba, to haka kuma ba za a bar shi duka ba. Dole sai an kankaro wani. Dole sai an kankaro wani. Yanayi da kake ciki yanayi ne na kafirci, to ba a ce tunda ba za a sami yanayin addini ba a bai yanayin kafircin duka 100% ba a haka. Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikonku. Da haka yi ƙoƙari
kai iya yanda zaka iya, kakka ce duk kafirci ne da haka kawai babu wani amfano, babu wani abu na amfani na fa'ida da musulunci zai samu tunda tsarin kafirci ne. Ba a haka, wannan ba rayuwa bane. Shi yasa malama suke cewa al-islamu salihun li kulli zamanin. Musulunci da kuka ganshi ya dace da kowane zamani, ya dace da kowane zamani. To da haka lalle mu kula kira ga ahli sunna wal jama'a. Zan dan bude layin waya, wannan shine sakon da nake da shi. Allah ya sa mu dace. Amma yanda na faɗi wallahi, ko yanda wayancin suka fito suna yaƙassa ba dan komai suke yaƙassa ba, sai dan hanyar da yake kai. Kuma kakkai magana wai kace a'a ai yana da matsaloli. Ni na fi ka sanin yana da matsala ai, tunda mu ne muke wa ƴan ɗariƙan nan raddi. Mu ne muke wa ƴan ɗariƙan nan raddi. Duk kuma abin da yayi na mu'amala tsakaninsa da Shehi Dahir Bauchi wallahi duk mun gani, da waɗansu abubuwa na fatoyi da yake bayarwa duk mun gani, duk mun sani. Kuma na tabbata kai in aka zo ana maganar raddi ga ƴan ɗariƙu kaga Alkanawi ai ka saurara. Amma wannan shine ƙa'ida, wannan shine adalci. Yana da rauni duk mun sani. Kuma malami kai yaje nan ra'ayinmu ne, amma in yaje kuma addini yana da na cewa. In yaje addini yana da na cewa, ba a ce shikenan tunda ai kana da ra'ayin ai kai yaje ba, saboda ai kamar abin marasa tarbiyya ne a ciki, kamar abin marasa ilimi ne a ciki, kamar abin marasa addini ne a ciki. To da haka in kana da ra'ayin kai yaje, to sai kuma yaje, to kamata yayi fatawarka ta canja. Kaka ce a'a kana nan tunda dai kada a je wajen shi yaje, to yanzu kai ba za ka goya masa baya ba, kuma za ka yaƙe shi. To in ka yaƙe shi ka kau da shi, waye za ka kawo? Wa za ka kawo? Kuma duk wanda za ka kawo wallahi yana da alaƙa da addininka, kowaye, saboda yana da power a hannu. Yana da power a hannu. Zai iya cutar da kai, zai iya amfani da wannan power ya cutar maka da addininka, kowaye wanda za ka kawo. To alal aqal in dai ka kawo ahli sunna, alal aqal ko da a ce bai janyo ma wani amfani cikin tafiyar sunna ba, to ba zai cutar da kai cikin tafiyar sunna ba. Alal aqal in ka samu wannan, wallahi ka samu fa'ida. Wannan kadai in ka samu. Amma dan bid'a kam zai yaƙi sunnar, sa'annan waɗanda suke tattare da shi su ma za su yaƙi sunnar. To kaga wannan an ci riba. Mu kullun so muke tafiyar sunna wallahi tayi nasara, fatan mu kenan mu. Inda na faɗi ni ba dan siyasa bane, kuma bana siyasa. In kana bibiya ta ka sani. Akwai wani taro da aka gayyace ni, wanda waɗanda suka gayyace ni tun kafin na je, kuma a wajen ma sun faɗi cewa wannan ba taro bane na siyasa. Wannan ba taro bane na siyasa. Zan yi bayani akan taron. Zan yi bayani insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Gaskiya assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kaga wannan da ka kallon sa dan siyasa ne, ya bugo. Ni bayani na fa ba ai bayanin siyasa bane, daga kallon ka dan siyasa ne. Malam Sanin iya ne, dan siyasa ne kai. Assalamu alaikum. Wannan daga kallon sa dan siyasa ne. Malam Sanin iya, ka daina ka kashe wanda kake ji anan. Yawwa ka kashe wanda kake ji anan. Assalamu alaikum. Wa alaikumus salam. Malam barka da kokari malam, an wuni lafiya? Alhamdulillah, ya gida ya ibada. Sunana Sanin Iya, ina kira daga nan fadar jihar Gombe cikin tarayyar Najeriya. To sanin da zuwa malam Sanin Iya. Masha Allah, malam naga ka dauko
maudu'i duk da kai dai na san ba layin ka bane layin siyasa amma dai ka yi bayanin da ya kamata wajen wayar da kayan mutanen da suke wani abu. To malam mu kaddara ma duk abubuwan da suke zargi ko wani abu haka ne. To amma malam ai shi wannan bawan Allah ya rike mukamai a ƙasar nan. Kuma mukaman da ya rike malam sai a duba a ga wani irin aiki yayi wa addini. To ka samu matsalar network. Wannan bawan Allah ya taba su ma'ana misali ya cutar da su a wajen mukamin da ya ba hatta wanda ma addinin su ba ɗaya bane ya ba wa kowa hakkinsa ya ba wa ƙasa hakkinta ya ba wa kowa hakkinsa. So idan mutum yana ganin yana da wani zilli da shi ko kuma wani abu da shi to ya fito da irin wannan abubuwan mana fili wajen ganin cewa in yana ganin cewa abun da ya aikata a abubuwan da ya rike din ba daidai bane to ya fito da irin wannan matsalolin mana wajen kushe shi ko kuma wajen nuna cewa bai cancanta ba. Amma har yanzu malam zaka ga duk mutanen da za su zo suna kushe shi ko suna wani magana a kai ta gefe suke bi ta wasu abubuwa daban-daban suke bi. Ai da ma bai rike mukami bane ma fa malam. Amma bawan Allah nan ya rike mukami na a ƙasar nan kuma an ga irin abun da yi. To abun ya daure mun kai. Ya yi ma hasada ne menene duk sai ka rasa menene. So da kan Allah ya kamata mutane su sani kullum addu'an mu Allah ya kawo shugaba na gari. Kullum addu'an mutane. A kowane. Yaya kake so ka gane shugaba na gari? Kai ina kake so ka gane shugaba na gari? Zaka gwada shi ne. Wato ka san wani abu. Tunanin yayi wani abu. Na malam. Kamar yanda nake ce mama hatta ƴan ɗariku ba su gane ba ne. Wala ka ga wannan matsalar da na faɗi shi yasa ne nasiya a kai. Ahlus sunnan da suke da matsayi a gwamnatance. Wallahi in ka bibiya ma ƴan ɗariƙu sun fi amfana da su. Wannan haka yake wallahi malam. Ai shi ko shi malam. Saboda kana ji. Ka duba kwa. Na'am. Saboda su shi wanda yake kan mulkin haka kuma duk musulmai fa suke. Duk musulmi kuma haka yake in ka duba. Zaka ga saboda wanda ya hau yake dan ahlus sunna. To yanzu sai dai wanda Allah ya tsare. Burinsa shine me zai yi dan ya fita daga zargi. Wannan gaskiya ne. To sai kaga cewa sun kyale ƴan uwansu ahlus sunna din yanda suke kyautata ƴan uwansu ba sa sun fi kyautata wa'yancan saboda suna tsoron kada a zarge su amma nan ma muna da ribar da muke da shi shine in dai mutum ba zai cutar mana da sunna ba to yafi wanda kuma zai cutar mana da sunnan mu ko da ba mu amfana da shi ba wa'yansu ne suka amfana da shi ka fahimce ni wannan gaskiya ne ta nan ma amma na kan wani abin duniya zaka ga kamar sun ma fifita ma wa'yancan din amma mu dai in dai mutum ba zai taba mana aqidan mu ba zai taba mana sunnan mu ba duk da cewa wancan ma fifita wa'yansun mu kuskure ne muna da haƙƙi yanda su ma suke da haƙƙi kuma baka cewa sai ka gamsar da kowa babu baka cewa sai ka gamsar da lokacin da ka nemi ka gamsar da wani ma lokacin wani ma zai ce shi bai yadda ba amma in kai dan Allah kai adalci ka kamanta sai ka mika wa Allah al'amari to dai na fahimci kai kamar so ai kake kai min campaign fa anan ni kuma bayani nake yi ai ba campaign bane magana ce ta gaskiya wala Allah ya saka alkhairi abubuwan maudu'in da ka ko maudu'i ne wanda zai taimaki kuma ai mana wannan wayar da kai zai taimaki al'umma sosai mana to Allah ya saka ma da alkhairi ina fatan alkhairi wa al'umma masu saurare Allah ya sa su fahimci duk irin abubuwan da ake magana akai amin amin Allah ya saka alkhairi mana amin jazakumullahu khair wannan shine abin da yake akwai ga wani bawan Allah yayi kira kai wannan wane ne khutuba ce ta yau fa har ka sa hoton akai Allahu akbar kaga wani kuma shi hoton alkanawi yasa assalamu alaikum alhamdulillah ya gida ya ibada alhamdulillah amin ya ce gaskiya wannan bayanin nan da aka yi wallahi malam muskira da wannan
wallahi ya shi akwai mutanen da suna jira a samu malaman da za su yi wannan bayani a yawan mutane kan wannan wanda na akwai mutane da mutane sai mutum biyar sai Allah ya sa ku da suka yi kawai ba da ana jira amma network ɗinka yana da matsala gaskiya. Network. Ana jin ka yanzu. Yawa ya ce to sannan kuma shi bisa alifanta ne. Da kai bayani yake ko da a ce yana da wani kuskure to ba za a duba wannan kuskuren ba kai dai abin da za ka yi ka duba matsala ta ce. Kuma wallahi ya shek malam haka ne. Tun da kaga yanzu malam yanzu misali mutanen da kaga su in na su ya fito za su ba da ƙwarin gwiwa a kai su kare shi amma kuma mu kuma namu idan ya fito ba za a ba shi ƙwarin gwiwa ba dangane da abin da zai samu a ci gaba tun da sun an samu wannan matsayin wallahi ya shek koyaya aka tafi wallahi sai an samu ci gaba koya. A'a mu kana ji wallahi ko ba mu samu ci gaba ba in dai ba za a taba mana addinin mu ba ba za a taba mana aqidan mu ba to wallahi mai shi ya je san ya tayi mu ai ba wannan bane matukar dai ba za a cutar mana da aqida ba ba za a taba mana addinin mu ba to wallahi mu komai mai sauki ne. Sannan yake kan wannan matsayin wasu da su sani wasu ba sani ba wallahi ba karamin aiki yi ba. To Allah ya sa. Wallahi ya yi ne a cikin addini. To. Kuma duk da haka mu a haka wallahi muna masa addu'a. A gaskiya mu ma mune masa fatan alkhairi kuma mu ba shi muke dubawa ba addinin muke dubawa. Wallahi addini muke dubawa. Mu ba shi muke dubawa. Kuma kamar yadda kake da dukkan su da dukkan kowane a cikin su akwai mai kuskure a cikin akwai mai laifi a ciki. To dole a cikin fa guda ɗaya za ba. Kuma in za ka rabu guda ɗaya wallahi in dai za ka yi adalci za ka rawa. To kaga ai za ka ga su wa'yansu kawai rusa shi suke yi ai na yi bayani daidai da yake ban sani ba ko baffa hutura ya kawo wanda za a zaɓa. A malam shi wannan kuma mun irin wayannan ba da wannan ba wallahi da ina sauraron sa amma wallahi yanzu ba na sauraron. A nan kuma ai ba ka ce ba za ka daina ai za ka daina sauraron mutum duka ba kowa da kake gani haka akan saurara ne inda ya daidai sai a karba inda ya kuskure sai a kyale masa shi ma ai malamin sunna ne. Malamin sunna ne amma dole akwai kurakure da yake yi malam. To kuma kowa yana irin wannan kowa yana yi inda kuka san tunda ahlus sunna mutum ne mai hankali ya san yadda za a iya tantance ƙarya da gaskiya fari da baki to kaga ba matsala in ya saurari kowaye Allah ya sa mu dace za mu ɗau wani naga yana kira. Amin jazakumullahu khairan. Ga wani nan shi ma naga yayi kira. Wannan shine gaskiya abin da yake akwai. Shi yasa dole sai muna dubawa. Su wayancan kila ma wallahi su fi mu ma amfana yan ɗari. Amma kawai abin da yasa su suka fito suna yaƙarsa shine kawai saboda ɗan izala ne. Saboda ɗan izala kawai shine. Kuma abin da basu gane ba shine kun ga wannan ƙasar ba ƙasa ce ta musulunci ba. Ba ƙasa ce ta musulunci ba kuma waɗannan turawan sun riga sun mana illa fiye da yanda kuke tsammani. To shi yasa ko me ka zama a gwamnati baka isa ka hana wani yin addinin sa ba ko da kana ganin addinin da yake ba daidai bane kuma kila ta abin duniya ma su fi mu amfana ma saboda yanda kuka ji na gaya muku haka ahlus sunna suke haka kuma musulmai suke duk lokacin da suka hau kan wani matsayi to wallahi kokarin su kaka za su barrantar da kansu kada wa'ancan abokan zaman mu su zarge su
to sai kaga wani abun ma na musulman ana tawayewa, kuma wannan ba daidai ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, dan uwa da wa muke magana? Kana magana da Sabi Muhammad daga Lagos. To sanar da zuwa malam Sabi'u, muna jin ka. To, ana kana ba abin da zamu ce tsakaninmu da ku sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara muku ikhlasi da tsoron Allah. Allah imana haka, Allah imana haka, kuma Allah ya muku dan uwa. Allah ya muku kuma. Amin. Kuma muna jin daɗin yadda kuke bada gudunmawa akan addini, ba abin da zamu ce sai dai Allah ya kara muku ikhlasi. Amin, kuma Allah ya muku, Allah ya muku, Allah ya amsa. Jazakumullahu khairan. Amin. To malami abin da nake so mu faɗa akan magana da Farfeso Isa Ali Fattami, ni abin da ke damuna ba kaman yanda zaka ji wasu daga cikin malamai suke sukan yanda da a baya suke kiran a zo malamai su shigo siyasa su ba da gudunmawa 100% sai ake samun wa'insu ɗaiɗaikun malamai kuma yanzu suke sukan wannan abin yana tayar mana da hankali kuma ba ma jin daɗin shi. Ni dai a tunani na cewa ai duk lalacewa a ce ba ma cewa ma lalacewa, a ce kuskuren malami bai kamata ana fito ana tukan shi irin haka akan muna tunanin duk ku malami kuna gaya mana cewa baccin jahili gara baccin jahili da karatun baccin jahili da karatun mumini ne ko malam kuke faɗa. A gaskiya ba mu muke cewa ba, wannan karatun yan bid'a ne suke faɗi. Cikin malam dai to haka ne malam, amma dai duk lalacewan dai a ce malami ya fi dai a ce jahili ya zo ya mulki al'umma, saboda mene za a samu ci gaba. Yanzu kamar irin wannan abin a ce malami ne zai hau mumbari ya faɗakar ya kuma ba da abin da ya kamata, ai ba abin da ya kai wannan jin daɗi a ciki. Gaskiya kana ji, ko da ba a samu wani abu ba aka samu kariya ga fannin addinin an ci riba. Ko da a ce yawa, saboda shi wanda yake jahili zai iya yakar addinin ma bai sani ba, ka gane, a bisa jahilci zai iya yin wani abu yana ganin cewa amfani ya janyo wa musulunci, ci gaba da ɗaukaka ya janyo wa musulunci, amma a wannan lokacin kuma kaskanci ya janyo wa musulunci. Amma malami fa sosai kan kuma mu musulmai ne, mun fa zuwan mu nan duniya shine musulunci. To shi addinin nan ya fi mana gaban komai. To amma wani zaka gani wani malamin wallahi kila bai taba ma mu'amala da shi fantamu ba, kawai wani ne ya dauke shi ya bashi kuɗi yake amfani da shi. To kaga shi kuma ya fifita duniya akan addinin sa kenan. Akan addinin sa to malam jarabawa ce. Akwai dan adam da za a ce bashi da matsala ko kadan, ai babu dan adam da za a ce bashi da damuwa ko kadan. To sai mu cire wannan damuwa mu duba addinin, ya kamata mu duba da gudunmawan da Allah ya bashi ilimi fanni biyu, ga addini ga boko, wanda dukkan ƴan takarar da ake da su a fadin Najeriya babu mai ilimin sa. To kaga ko wannan aka duba za a samu ci gaban, Allah ya bashi wannan mulkin. Ba abin da zamu ce sai dai ubangiji Allah ya bashi, in alkhairi ne ga addinin ga al'umman babban Allah ubangiji ya bashi. Amin amin amin. Su kuma waɗanda suke mishi hasada ko kuma ba sa son shi a mulkin ubangiji Allah ka san su, in masu gyaruwa ne Allah ya gyara su, kuma masu gyaruwa bane ba Allah ya mayar musu da kaidun su akan sa. Allah kuma ya saka mu da alkhairi, Allah ubangiji ya shiga tsakanin mu da makiya gaba ɗaya. Allah ubangiji ya kara muku ikhlasi, muna ga wannan tsakani da Allah kuma muna son tsakani da Allah. Allah ya saka da alkhairi. Amin, kuma Allah da ku so mu dan shi ma iso ku. Wato kamar yanda nake faɗi, ni ba dan siyasa bane kuma ba bayanin siyasa nake ba, amma na duba abin ne a mahanga na addini. Duk yanda zamani ya zo da wani abu na yanayi, to mu sani cewa fa addininmu yana da na cewa a ciki. Duk yanda yanayi ya ɓaci, duk yanda yanayi ya lallace, to addininmu yana da na cewa a cikin wannan yanayin. Ba a cewa ga wani abu a nan duniya ba shi da alaka da addini, ba a cewa haka. Shi yasa malama suke da ƙa'ida cewa al-islamu
salihun li kulli zamanin. Musulunci ya dace da kowane zamani, ko da zamanin nan an sami yanayi a ciki, yanayin da yake mara kyau, gurɓatacce, to komai gurɓacewar yanayin addini yana da na cewa a ciki, saboda ƙa'ida ce kulliya, ƙa'ida ce amma. Ad-dararu yuzalu, ad-dararu yuzalu, cutarwa gusar da shi ake. Babu wani yanayi da za a shiga a ce a'a ba za a gusar da cutarwa ba, babu. In yanayin ya lalace to dole ne a gusar da cutarwa cikin wannan yanayin, kuma za a gusar ne gwargwadon iyawa. Ad-dararu yuzalu bi qadaril imkani, cutarwa ana gusar da shi ne gwargwadon iko, gwargwadon iyawa. Fattaqullaha mastata'tu. Da haka idan aka samu mutane biyu sun fito, yanda nake cewa muƙaddara Prof Al-Isa Fantamu, muƙaddara yanda wa'insu suke faɗi bai cancanta ba, yanda wa'insu suke faɗi ba mutumin kirki bane, yanda wa'insu suke faɗi ba shi da kaza suke faɗi, muƙaddara a haka. Sai kuma ga wani shi ma mai irin wannan sifar, shi ma wancan aka ce ba zai iya ba, shi ma wancan aka ce bai cancanta ba, shi ma wancan aka ce ba shi da capacity na shugabanci. To Prof Ali Isa Fantamu muƙaddara ba shi da shi, wancan ba shi da shi, to duk da haka shari'a tana da na cewa a ciki. Shi yasa ƙa'ida take cewa idza ta'aradat mafsadatani ru'iya a'zamuhuma dararan birtikabi akhaffihima. Idan aka samu cutarwa guda biyu, wannan cuta ce, wannan cuta ce, to sai a duba a gani wace cuta ce mafi sauki, sai a zakke mata, sai a amfani da ita, sai a babbar cuta a ɗau ƙarama. Wannan kuma shine faɗin Imam Sa'adi a cikin Al-Qawa'idul Fiqhiyya, fa in tazaham adadul masalihi yuqaddam al-a'la min al-masalihi wa ضده تزاحم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد. da wata ibarar cewa al-mubtala bayna ash-sharrayn yakhtaru ahwanahuma. Al-mubtala wanda aka jarrabe shi bayna ash-sharrayn, tsakanin sharruka guda biyu, wannan sharri ne, wannan sharri ne, to yakhtaru ahwanahuma, zai zaɓi sharri mafi sauƙi ne. Kuma wannan shine ƙa'ida ta musulunci, wannan shine ƙa'ida ta addini. Da haka waɗanda suke ƙoƙarin cewa a'a za su rusa shi, kuma ba za su kawo wani wanda za su nuna mutane shi ya cancanta ba, kuma yana ɗan uwanku ahli sunna, wannan kuskure ne. Dole in kuka ce to babu kaza, kaza bai cancanta ba, kaza bai kamata a zaɓe shi ba, tunda kun sa baki a cikin harkar siyasar, kamata yi ku kawo wanda ya cancanta, wanda yake da siffofi, wanda za ku ba wa mutane, amma ba ku zo kawai ku tarfana ku rusa shi duka, sa'annan ku sa wa mutane ido ku ba ku ba su komai ba. Wannan ba a haka. Shi yasa na ce lokacin da aka sa sunan izala, yanda suke faɗi ai izalatul bid'ata aka sa, aka ce Sheikh Abubakar Gumi saboda malamin shari'a ne, shi yace a ƙara da wa iqamatus sunna. Sheikh Usman da yayi littafin sa Ihya'us Sunna sai ce wa ikhmadul bid'a. Kaga dole in ka kora wannan to sai ka tabbatar da wanda ya fi shi. Kuma nace ahlus sunna mu matsalan mu kenan, matsalan mu kenan. Duk sanda nami ya taso, ƙoƙari muke mu ci dunduniyarsa, ƙoƙari muke mu aibata shi, ƙoƙari muke mu rusa shi,
amma 'yan ɗariƙu duk lokacin da nasu ya taso burinsu ƙaƙa za a yi su ƙarfafa shi. Wallahi wani lokacin 'yan ɗariƙun inda za ka tambaye su tsakani da Allah ka ce da Allah da wannan wanda kuke cewa ɗan izala ne da wannan wanda kuke cewa ɗan ɗariƙa ne dan Allah waye ya cancanta, wallahi in za su faɗi tsakaninsu da Allah za su ce wancan ɗan izalan, amma sai dai matsalarsa ɗan izala ne. To ta yaya ɗan ɗariƙa zai fi ka tunani, ta yaya ɗan ɗariƙa zai fi ka fiƙihu? Kuma wani zubin ma 'yan ɗariƙun sun fi amfanuwa da 'yan izalar waɗanda suke da matsayi wallahi. Saboda akwai wani yanayi da musulmai suke ciki, ni yanda na fahimta kamar musulman duniyan ne suke da wannan yanayin. Duk lokacin da suka samu wani matsayi aka sa su akan wani matsayi za ka ga sun fi kyautatawa waɗanda suke ba nasu ba fiye da nasu ma, saboda suna gudun ka a zarge su, ka a ce sun yi ɓangaranci, ka a ce sun fifita waɗansu. Suna da wannan matsalar, haka musulman suke. Wannan kuma ba daidai ba ne. Idan Allah ya ɗora ma amana ka zamanto shugaba, ba a cewa za a fifita waɗansu saboda wai kar su zarge ka kai ɗan kaza ne, to tsaya ka ƙyale naka, kar ka kyautata wa naka, tsaya ka kyautata musu saboda gudun zargi. Ba a haka. In kai haka wallahi ka ci amana, sai Allah ya tambaye ka. Yanda zaka kyautata wa wancan wanda ba naka ba, to haka wajibi ne ka kyautata wa naka. Wannan shine ka'ida. Shi yasa wannan dan bayani ne a takaice nake yi, iyaka fahimta ta kenan. Kuma za ku ga bayanai na haɗa su ne da ka'idodi na addini. Mu babu wani abu da zai zo mana a ce wai addinin mu bashi da na cewa a ciki, babu. Mun zo duniya ne dan mai addini, kuma farkon abin da ake fara dubawa shine addini. Akwai ad-daruriyatul khams, abubuwa waɗanda tilas ne, wajibi ne, lallai ne a kiyaye su. Abu na farko shine hifzuddin, kare addini. Dole a kare addini, wajibi ne a kare addini. Kuma komai wani abu da za ka yi addinin ka yana da na cewa a ciki. Babu wani abu da zai zo ka ce ai wannan tsarin ba tsarin sunna bane, tsarin kafirci ne, da haka tsaya ka tattaki dan uwanka ahli sunna, ka aibata shi, ka bata shi, ka ce wannan baka da fiqhu, kai baka san karatun addini ba. Ba a haka. Alal aqal in ba za ka iya taimaka masa ba, ja baki kai shiru, ja baki kai shiru. Kamar yadda na ce akwai wani taro wanda aka gayyace mu, kuma wannan taron ya haɗa da ɓangarori da yawa, wanda abu ne wanda ya shafi lamarin da muke ciki na rashin tsaro, na rashin zaman lafiya, na tsadar yanayi da rashin kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta Najeriya. Wanda cikin ikon Allah mun je wannan taro, wanda waɗanda muka je da su sun yi abun bajinta. Allah ya saka musu da alkhairi. Sun sauke haƙƙi na gaya wa al'umma ko gaya wa shugabanni yanayi da al'umma suke ciki. Wanda muka je gurinsa shine Malam Nuhu Rubadu, kuma mun zauna da shi, mun yi mitin da shi har sau biyu. Kuma daga cikin waɗanda muka tafi da su da mu duka, mun gaya masa irin yanayi da al'umma suke ciki na kashe-kashe da rashin zaman lafiya da canjin yanayi, inda kuma ya saurare mu.
Allah ya saka masa da alkhairi, wanda ya saurare mu kuma an rubuta a rubuce aka bashi muka taso, wanda ba sai na ambaci sunan waɗanda muka je tare da su ba saboda ƙa'ida ne aka bayar, saboda ƙa'ida ne aka bayar. Amma dai kam mun ba da shawarwari waɗanda muke ganin su ne mafita, kuma mun kai koken al'umma, kuma Allah ya saka masa da alkhairi ya karɓa, wanda ya yi mana bayanai ya nuna mana waɗansu abubuwa wanda alhamdulillahi